sauraron mu baran addu'ar zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu darajar annabi da alqur'ani. Masu sauraron mu muna yi muku godiya kwarai da aniya a wannan kafa mai tarin albarka. Bari mu yi kokari mu shiga a cikin shirin a yanzu tare da taimakon injiniya dinmu Rashida Hassan Zakudagara da kuma ni jagoran shirin sunana Alhaji Abubakar Grambe. Mausararmu littafinmu sunansa kowayadebo dazafi baki na yi. Sannan ku shiga cikin YouTube ku rubuta TV Grambe. Allah ya so yadda za ku samu shirin kafar mai gida. Ku yi mana subscribe sannan ku dangwala mana yatsa saboda duk lokacin da kuka buƙatar shirinmu ya zo to za ku gane shi. Bar mu shiga a cikin shirin mun buɗe muku sashen da za ku iya shiga a wuraren daban-daban don amfani da waɗanga shirye-shiryen da muke gabatarwa. Bar mu shiga a cikin shirin tare da taimakon yanzu haka injiniya ɗinmu na na'urorin satellite da aka ce masa Manu Boubacar wanda yake Libya, amma kamar muna nan tare. Manu mu je bar mu ɗora a cikin wannan labari. Abin da yake faruwa a cikin wannan littafi shine yanzu bayan Allah da ikonsa ya sa ta tunasar da shi akan wannan kira, mutumin ta ya faɗa mata shi a shirye yake. Sai ta dawo a wurin mahaifinta. Baba ya ce na'am, ka dai ci abinci? ce yanzu ne zan ci. Wani lokaci ne? ta ce karfe 12:06. ya ce ba laifi, yanzu lokacin cin abinci ne. to shikenan sai yake cewa mutumin nake yana zuwa ne? ta ce zai zo baba, yanzu muka kare waya da shi. Shi yasa sai yake cewa karki damu yata, ina zaman jiransa a yau, ba zan yi bacci ba sai in ya zo. Ina so in faranta miki rai fiye da yadda kike tunani. ta ce baba ina jin daɗi. sai ta zo ta yi masa irin sumbatan nan ta kumci ko muke, Hassan barka da zuwa. A lokacin nan sai yake cewa nagode yata. ta ce baba in jin dai abincin nan da hajiya take yi yana yi. A'a, ai baki san wani abu ba. Na yi mamakin yadda hajiya ta ɗauki abinci irin yadda hajiya take yi da ta rasu. Kin san ni bana cin abinci sai wanda matata take min, ban yadda da abincin da yar aiki take yi ba. Amma wallahi hajiya mu dai ta bani mamaki. Sai take cewa yalla ina ganin zaman da ta yi tare da hajiya kowane lokaci shi yasa ta fahimci abin da kake so. Sai ce gaskiya wallahi duk abin da ta yi in dai dangin abinci ne yana birge ni. A lokacin nan sai take cewa to masha Allah, abin yayi kyau kenan baba, na aza abin ba zai yi bane in dinga dora maka abinci na da kaina. Sai ya dariya ya ce ke da zaki tafi gidan wani? Duk da soyayyar da nake miki ina kaunar ki, ba na so abin da ya taba ki, amma dai wata ran na san za mu rabu. Sai ta yi sanyi ta yi durkushe a gaban mahaifinta. Ta ce baba ka sa da jiki na yi sanyi, wallahi na tausaya maka. Sai ce baba komai, ya aka iya, ai ita ya mace haka take. Namjin ma da nake da shi ma yanzu kin ga kwanaki muke ba mu ga juna ba. Ga shuri ɗaya muke, amma yana sama bene ni kuma ina nan. Dan na fi sannan saboda hawa sama ba zai birge ni ba. Kin ga nauyin da nake da shi. Ta ce haka nan ne baba, amma ka sani ni ina tare da kai. Tunda ina nan duk lokaci zan zo in ganka kuma za ka sani a idanunka. Ya ce shi kenan, jika zan ci abinci. Yanzu a wannan littafi ma husararmu abinda yake faruwa shine mutunanka wanda aka ce masa Gamzaki ya tafi asibiti. Ya je asibiti ya iske matarsa da ɗansa yana gani sai yunkura kamar ya tashi zamme. Tun da kafa ce ta karye, an sanya masa matashin kai a bayansa. Waɗansu suna ce masa hilo ko? To amma matashin kai dai aka sanya ya yi kamar zamme, amma kafarsa tana miƙe sakamakon ita tana da abubuwan da aka garkaba mata. Ya ce baba barka da zuwa, na san zan ji kyakkyawan sakamako daga bakinka. A lokacin nan sai ya ce me hajiya ta faɗa maka? Sai ce baba ai inda nake nan ni dai ina so a sake ni in koma gida a haka. Gaskiya ba abin da za ni cewa bayan in ce baba ina son ka. A lokacin nan mahaifinsa ya kaɗa rigarsa da kyau ya gyara, sai zai zamna a bakin gado, sai ɗauki hannunsa ya ɗora akan ɗansa yana murzawa. Shi kaɗai ne gare sa tak wannan yaron. A lokacin nan sai yake cewa hajiya ta ce na'am yaya? Sai take cewa a'a to ai ga kai ga fata
ba a tambayar abin da aka yanka. Sai ke cewa ɗana Mutari ya ce na'am baba. Ya ce ka kwantar da hankalinka, mun tsaye da ruwan miya, za a ɗaura muka aure da ita da mai suna Salma. Ya yunkura sai ya ji ciwo saboda yana so ya zo ya kama mahaifinsa, amma sakamakon halin da yake ciki ba zai iya ba. Mahaifinsa ne ya sako jiki inda suka rike juna da ɗansa. Ya ce baba babu abin da za ni ce maka sai godiya, wallahi ina farin ciki, ban san yadda zan yi a raina ba. Sai ke ta babu komi, menene zan yi wanda ba zan yi, menene kake da bukata wanda ba zan iya ba? A lokacin nan shikenan sai yake cewa nagode baba, yaushe ne za a sake ni? Yace za mu ga dokto likita, su ne za su ba da umarnin haka. Duk lokacin da ka fara takawa da irin wannan karafuna to za mu mai ka gida. A zamanin nan sai yake cewa to a wannan lokaci baba tana tare da ni kenan? Yace kamar gobe, cikin tsarin nake yanzu, ba ni dan kankanin lokaci, wala Allah kafin a sake ka zaka ganta nan, ko kuma ko an sake ka zaka isko ta gida. Yace baba inda son samu ne da ta zo ta taya ni zama a nan asibiti. Hajiya ta ce wai shin wannan irin soyayya taku a to ya aka iya? A nan dai firin tasu ta ƙare, sai suka rabu. Alhaji ya tashi ya tafiyarsa. Yanzu a cikin wannan labari ma mu na wannan littafi mai suna kowayadebo da zafi baki nai. Yarinyar nan ta sauka a wannan gari tazarar kilomita 170 da 'yan kai a irin wannan motoci masu gudun awa 1 kilo 100. ai abu ne mai sauki a lokacin nan, koko awa 2 kilo 100 ma abu ne mai sauki a lokacin nan. Shikenan tana sauka sai ga dogari, sai ke cewa Salma ce, sai ta juya sai ta tsaye. Ya ce ke ce? Ta ce ni ce. Wane ne kai? Ya ce dogari ne. Mai gari ya ce in zo mu tare. A lokacin nan sai ta saki jikinta, sun kama hanya, ba su zame ko ina ba sai a wurin mai gari. Ko da suka zo yana kan kujera sai ya tashi, Salma barka da zuwa, bismillah ku shiga da ita cikin gida. Ta shiga a cikin gida. A lokacin nan shikenan Salma aka zo aka tarbe ta, musamman matan mai gari da sauran jama'a da suke nan suka kula da ita cewa da mata. An shirya mata liyafa na abinci, musamman an yanka rago, sannan an dafa abinci daban-daban. To yanzu Salma bari ki futa, in ki wanka za ki ci abinci, sannan za ki ga kanwar mahaifiyanki. A lokacin nan ta kosa da daga ita mai suna na Firdausu. Na Firdausu kanwar mahaifiyanta ce Hajiya Aisha wadda ta rasu. Mahaifinsa da mahaifiyarsa sun haife su biyu ne mata rak, amma ita kuma ɗayar ta rasu wadda ta haifi mai suna Salma. A lokacin nan shikenan, amma duk wannan farin cikin da Salma ta samu kanta bai ishe ta ba, saboda bata ga Nana Firdausu ba. Akwai mataye guda 3 zuwa 4 waɗanda suna iya ƙoƙarinsu akan yarinyar nan. Mai gari ya ba da umarni na a kula da komai. Can wani lokaci, a lokacin nan aka ce zo ki zamna ki huta. Tana zamne amma tambaya take yi, wai ina mamata, ina mamata? Matan mai gari ta yi shiru ta ce an aika ne a zo da ita, kin san tana da nisa da nan ne, ya haƙuri mana, za ta zo kuma za ki gane ta. Ta ji daɗi. A lokacin nan sai ta ɗauki waya, ta kira mahaifinta ya amsa, ya ce Salma? Ta ce na'am. Kin isa? Ta ce na isa, gani nan a cikin gidan mai gari, na ci na sha, an yi liyafa irin ta ban girma, amma har yanzu ban ga mama ba. Sai yake cewa kwantar da hankalinki, nan da ɗan lokaci kaɗan mahaifiyanki za ta kasance tare da ke. An je a zo da ita ne saboda inda take yana da nisa da wurin da kike, shine yasa haka, kuma wurin ba hanyar mota, sai an yi dabara ko doki ko kuma an aika amalanke ko an samu mai babur dan da ya dauko ta. A lokacin nan ta ce baba na ji daɗin haka, na gode, kafin ma inganta sai nake jin kamshinta. Sai ce Salma. A lokacin nan sai suka aje waya. Yanzu abin da yake faruwa a cikin wannan littafi shine Zahraddin ya shigo a cikin gida. Ko da ya shigo a cikin gida sun yi karo da ita da mai suna wadda aka ce mawa Hajiya Mudai. A lokacin nan sai take ce masa ina iya ganin ka a yau? Sai ke cewa babu matsala, muna iya fita, dan ni da kaina ina da fita wata ta dare.
sai dai ki san abin da zaki ce ma mai suna Sara. Ta ce wannan ba zancen ka bane, nawa ne. To amma ta ce kaga ina so mu yi magana ne musamman dangance da abin da ya shafi mahaifinka. Sai ce ai ko wata magana akai ne, ya ce yana son ki ne? Ta ce la, wannan maganar kake faɗa? Ya mahaifinka zai ce yana sona? Wace ni kaga ka bar ni in ci abinci sannan in koma walakila in zama ya ƙare. A zamanin nan shikenan yanzu ya shiga a ƙarfe 1 sauran minti 5 wane ne mai suna David ya zo. A lokacin da David ya shigo mai kofa ya buɗe masa ƙofar mota ya shigo da mota. Wata mota ce tsadadda, wala Allah mun faɗi kuɗaɗenta wani lokaci babu ƙasa daga miliyan 300 ko kuma abin da ya fi. Sannan wannan mota samun irinta sai wani da wani. A lokacin da ya shigo da wannan motar kanta ma ita ma ƙamshi take yi, zaka ce mutum ce wadda ake sanya ma turare. Tana walƙiya kana ganin kanka a cikinta saboda duk abin da yake wurinta zaka ce tamkar madubi ne. Idanunta su kansu kamar motsawa suke. A lokacin da mai gadi ya mai da kofa ya zaburo, a lokacin nan shikenan ya buɗe kofar mota ya fito. Mutum ne kyakkyawa sannan matakaicin tsawo, sannan yana da fararen ido da wasu gilashansa, sannan gashi da wasu kaya masu tsadar gaske. Takalminsa ma abin kallo ne, bar maganar agogon hannu. A zamanin nan shikenan sai ya dibi agogo sai ya ga karfe 1 sauran mintuna 2. A lokacin nan sai mai gadi ya ce tsayyaba ta ce a shiga da kai. Sai ke ce a'a, tsayyaba za ta zo ta shiga da ni. Yana faɗar wannan magana sai ke ganin tsayyaba tana haskowa, tana tafiya taki ɗai. Kyakkyawa ce, ta sa wani kaya mai rawa a jikinta. A lokacin nan kuma matsatse ne a jikinta saboda ya riƙe mata daidai tsatso, sannan ƙirjinta ya fito, bar maganar ƙugunta. Ga ta da takalmi matsakaicin tsawo, sannan kuma ta sanya wasu irin gilashe wanda suke kyalkyali a idanta masu sauya kamar idanu. Sannan bar maganar cewa yadda ta shace gashin kanta ta ɗaure sa, sannan ga ta da dogagen hannuwa sara-sara. A zamanin da ta iso a gurinsa shikenan sai ta yi masa irin sumbatar ga ta 'yan barikin, irin wannan gaisuwa da ake yi wadda har mazaje ma yanta suke yi. A lokacin nan shikenan sai ta kama hannunsa. A lokacin da ta kama hannunsa shi kuma sai ya ƙara kuɗa hannunsa a ƙarƙashin hamatatta, sai ya laƙe hannunta a cikin hannunsa. A lokacin nan sai suna tafiya. Barka da zuwa angona, ya ce barka ka dai. Yaya na zo lokaci? Ta ce daidai, yanzu karfe 1 tana busawa, mahaifina tabbat yana nan yana zaman jiranka. A lokacin nan shikenan ta shiga da shi a cikin wani babban falon nan yana da wasu wutantani masu canza kala. Akwai tsanwa, akwai kamar ja, akwai ruwan goro, akwai kaza. Haka dai wutantanin suke sauya waɗanda ba su kama idanu. Hasken daidai gwargwado ne. Akwai irin kujerun nan ɗirka waɗanda ga su da taushi, sannan ga su da tsadar gaske. Ga irin labkaɗeɗen talabijin nan wanda walakila faɗin kusan ɓangaren ɗaki ne. Sannan bayan haka akwai kaya irin na alatu a cikin wannan gida. Hakikanin gaskiya lokacin da ta zama da shi akan kujerar mai taushi ce, shi ma ya yi mamakin irin kayan da suke a gidansu mai suna tsayyaba. Hakikanin gaskiya mahaifin tsayyaba mai kuɗi ne, sannan kuma ya san abin da ake sawa a cikin gidajen masu kuɗi. Wannan tabbat shi ma ba ƙaramin waye ba ne. Yalla sai dai in ce shi dattijo ne, amma kusan ɗabi'unsa irin nawa ne. A lokacin da yake juye-juye sai ya koma tamkar dai bako mai kallon abin kallo. Salma, sorry, ku yi mini afuwa. Tsayyaba ta yi ƙoƙarin tatakawa dan sai a wurin da mahaifinta yake. A lokacin da ta buga ɗan ƙofar ɗakinsa bam sai ya ce ta ce ni ce baba. Ya ce buɗe ƙofa. Ta buɗe. Tana shigowa sai yake cewa Salma diba min wannan kayan sun yi? Sai ta ce baba wannan ba su yi ba. A lokacin nan shikenan sai ya ce to shikenan jirani. Ta sake shiga, ya sake sauya wasu, ya ce wannan fa. Ta ce baba
ina wani kaya da ka taɓa sawa ranar da kuka je tarban wani shugaba sai ki ce ina tuni waɗannan masu kamar zinariya tc ne amma kamar zinariya yake za ka gan shi kamar zinariya ce aka niƙe aka mai da riga jikinsa na zinariya walƙiyarsa ta zinariya bari magana tsadarsa takalmin da hularsu dukansu ɗinki guda ne sannan ɗinkin da aka yi masa shi ma abin kallo ne baba ka sa su da wannan agogon zinariyarka sannan tare da gilashenka na zinariya ka zo baba saboda ya san matsayinka la ilaha illallah muhammadun rasulallah. A lokacin da ya ta faɗa masa haka nan ya ce kin yi min daidai ya shiga don saka waɗannan kaya. A lokacin nan tsaye ba ta zo ta ce baba yana zuwa ya haƙuri ga yanan zuwa ka san aga babban mutum ya ce ba komi in zan yi awa 20 ne zan jira shi saboda na zo ne saboda ke mata ta. A lokacin nan sai yarinya nan tsaye ba ta koma don zuwa wurin mahaifinta mausararmu. A lokacin da ta zo tana ganin shi ta ce wow baba shikenan yana ganin ka dole cire maka fula babana. Ya ce yayi haka yayi miki ta ce yayi haka yayi miki ta ce yayi ta ce to shikenan jika mushe gani nan zuwa. A lokacin nan shikenan yarinyar tana gaba mahaifinta yana binta yana tafiya ɗai isa da ƙasaita da bijinta da kuɗin da yake da su sun sa yana ji da girman kai dole ya gwada kansa shi wane ne. A cikin wannan magana mahausararmu abin da ya faru a lokacin da ya zo a falon sai wuta ta canza dan kabanin ya shigo a jikin katangar ɗakin ƙofar da zai shigo ya danna wani wuri sai wuta ta canza ta yi fas saboda ba da wani haske na zamani. Yana zauwa yana tafiya sai da ya zo yana shigowa a cikin falo zaka ce an kunna lantarki. A lokacin nan David yana zamne sai ya tashi tsaye dole aka ce awa amarya ɗaki in ba a san a kwana ga hili. A lokacin da ya gansa ya ce gaskiya ne lalle gaskiya jiki ta kamu ashe ko baba da babansa tabbata wannan dattijan ya fi ƙarfi na. A lokacin kansa yana sunkule yana tafiya ƙasa yana kallon takalminsa shiwa shi mahaifin tsayyaba wane ne alhaji na moduka. A lokacin da yaron ya tashi tsaye ya rungume hannuwansa haka a lokacin nan shikenan ya yi masa sallama ya amsa gabanin zamna sai tsayyaba take cewa baba ga David ga babana. A lokacin da mahaifinta ya daga kai suka yi ido hudu da David a lokacin nan shikenan ga Esa tana tsaye mai suna Tsayyaba. A lokacin nan sai ce kai ne? A lokacin nan shikenan David sai yake cewa Alhaji sai yake cewa sai yarinya take kallo baba ashe dama kun san juna Allah sarki abu ya zo da sauki kenan wai mutuwar ganga a gaban mai fata. A lokacin nan shikenan sai yake cewa fita cikin gidana. Fita ni ce kai ne kake son Tsayyaba? Kai ne kake cewa in baka auren Tsayyaba? Yana nuna masa yatsa kamar yadda nike yi. Yace Tsayyaba ta haramta gare ka ƙarya kake ka auri Tsayyaba yata. A lokacin nan shikenan yaron yana tsaye yana kallon sa. A zamanin yace ni ce ka fita. A lokacin nan Tsayyaba tana subhanallahi baba haba David haba baba haba David haba baba haba David. A lokacin nan shikenan ni ce ka fita ina masu kula da gida. A lokacin nan sai shi wannan mai suna David yake cewa yace Alhaji ba haka ya kamata kai mini ba. Menene ni wanda zai sa warka ce yarka ta haramta da ni? Me yi? Sai ce ba na son dogon sharfi. Nace ba na son dogon magana ka fita min cikin gida kuma kar ka ƙara zawa a gidana kuma duk ranar da ni sake ganin ka da ƴata. A lokacin nan shikenan sai David ya juya ya fito. Tsayyaba tana kuka in tabbi David
ta zo ta bi mahaifinta ta je tartartar ta komo a nan ta rasa inda za ta sa ranta. David ya zo ya shiga a cikin mota sai ya rufe kofa. A lokacin da mai gadi ya buɗe masa kofa ya fita da motarsa da ƙarfi. A lokacin nan yarinyar nan ta zo ta faɗi tana kuka. Mahaifinta yake cewa ki yi kuka har inda kuka ya ƙare, sannan kuma in akwai inda za a samu na sayarwa a sayo a baki ki ƙara, ba za ki auri David ba. A lokacin nan sai ta kamata in matattakalarsa a cikin gida sai shiga cikin ɗakinsa ya mai da ƙyauren ƙofa sai ta zo ta yi daban tana sheka kuka. Da ko tana son David tamkar rayuwanta. Ba zan iya rayuwa ba baba, tana kuka, ba zan iya rayuwa ba da David ba, ba zan iya ba. Haka take faɗa a cikin kukanta. Ma'usararmu, laifin daɗi ƙarewa. A nan ne za mu dakata. Idan Allah ya sa muna da rai, gobe ba mu mutu ba muna lafiya, za ku ji ci gaban wannan littafi. Ko menene wannan littafi yake magana? Amma dai fassararsa walaƙila cikin karanta labarin ne. Ba zan yi muku riga malam masallaci ba. Ku dai yi haƙuri kuma ku dage da sauraron mu. Sannan ku tsinta abin da yake mai kyau ku yi amfani da shi, mara kyau ku yi watsi da shi. Sannan ku lura da labarin da muke karantawa, me ma'anarsa kuma menene abin da yake aikawa, me ya saƙonninsa. Duk abin da muke faɗa